traditional medicine shi dai yana taimakon duka al'umma yan uwa. Alhaji Sani. Malam Yahu, lafiya da ganka haka? An ce min rai abu jajin rai a hannun Allah na zo in duba ka. Alhaji Sa'idu sauki ya samu tunda Allah ya haɗa ni da Dr. Gaduwa. Ha? Mai addu'a wai kana nufin wannan mai maganin basir, maganin sanyi da maganin yara? Kwarai da gaske shi na mun kai ma kana da labarin sa. Ai Dr. mai addu'a bai tsaya iya nan ba ai. Bangaren sihiri, bangaren samu yakan ɗaukar taimako yakan ba wa namijin mace da yaro da maza. Wallahi sai taimako yake addu'a in ya daga hannu. To alhamdulillah da a samu fuskar zama. Wai shi ina za a samu wannan mai addu'a ne? Ai Dr. mai addu'a nan ba bari aka ce waka kin ne ita tafi daɗi. Ka mu kaɗu da shi. Dole mu je mu samu malamin addu'a. Za a samu cibiyar mu ta Dr. Mai Addu'a a duk inda kake in ka dauki numban wayar mu ko kuma kai sacin namu a YouTube ko Google ka sa Mai Addu'a Medicine zaka samu cibiyar mu ta waraka ne da ikon Allah. Cibiyar mu ta Mai Addu'a tana ta kware wajen warkar da cuta kala daban-daban musamman sihiri da jifa ko sammu da aka yi wa mutum. Ku da kun tuɓe mu a YouTube channel din mu ko Facebook ko kuma ku dauki numban wayar mu ko kuma ku yi sacin a cikin wayar ku. Alhamdulillah sai mun ga